Faduma ni mai yaban tare yar manzon Allah kaga ni mawakin tare yar manzon Allah mai yaban tare yar manzon Allah mutinin tare yar manzon Allah sharifan tare masu yaban tare mutakan tare mutinin tare haduman tare almajiran tare yaran gidan tare mawakan tare masu yaban tare mutakan tare da an faɗi Faduma da an tuna Faduma da an kira Faduma zuciyar mu take rawa. Aljanna da taushe yar manzon Allah bai kwana sallah ba ta da illa a so ta farilla in mai sallah ya so ta farilla yar manzon Allah bai kwana sallah ba ta da illa a so ta farilla wata ba ta hila da ta haihu ta da sallah yar gidan Muhammadu Rasulullah madaniya madaniya zanzaniya kausiya alawiya kamariya shamsiya sanufa'iza iya sayyida iya sajida iya majida iya aida ya adabiyawa ma'abiha madaniya kurasiya kausiya sanubadira madahura ya luluwiya ya nana yar manzon Allah kwana sallah wai na masoyanta ne ina masu zanta ne ina mabiyanta ne a daga hannu sama a tafa dan Faduma wanda ya tafa Allah ya kai shi Madina gidan manzon Allah wanda ya tafa da sai ga manzon Allah da abu da ganta ba da a tabbatar da ba wallahi tallahi billahi Hassan da Hussein da Faduma da Ali su ne zai kurba ni da na ji Faduma Allah da na ji Faduma ni da na ji Faduma Allah da na ji Faduma ni da na ji Faduma ni da na ji Faduma da aka ji Faduma gara a yau ne
da na ki faduma Allah da na ki faduma ni da na ki faduma Allah da na ki faduma na ki faduma ni da na ki faduma na ki faduma Allah da na ki faduma kai da aza ki faduma ƙara ta kana masu Allah